Shugabanci wata ɗawainiya ce ta musamman wadda ke nufin hidimtawa al'umma ba wai bautar da su ba. Haka kuma hanya ce ta jagorantar al'umma ta hanyar sama musu abubuwan more rayuwa da kuma rayuwa wadda take ingantacciya. Ba wai ana nufin wanda yake shugaba ya fi waɗanda yake shugabanta ba. A takaice dai shugabanci yana nufin hanya ce ta taimakon al'umma wadda kuma wanda ya yi shugabancin nan za ya bar tarihi ta hanyar barin abin koyi ga al'ummar da za su zo bayan shi. Kamar haka ne ya kamata shugabanci kyakkyawa ya kasance, kuma haka ya kamata shugaba adili ya kasance. Wannan wani irin shugaba ne wanda aka faɗi wa waɗannan ababe masu kyau akan shi, kuma wane ne wannan mutum mai waɗannan kyakkyawan ɗabi'un? To hakika wannan shine dattijo tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata mai ci yanzu mai wakiltar Sokoto ta tsakiya, Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamman Sokoto wanda aka fi sani da Baba Alu. Ɗan siyasa ne tsayayye mai ilimi, wayayye mai kokarin taimakon al'umma, wanda yake ana ɗaukar shi a matsayin shugaba a Sokoto arewacin Najeriya, kana kuma ba a Najeriya kaɗai ba har ma da wasu al'amuran da suka shafi duniya baki ɗaya. Shugaba ne na al'umma da siyasa da al'amuran da suka shafi sha'anin addini da wasu ɓangarori na rayuwa. An haifi Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko a ranar 1 ga watan 1 shekara 1953 a garin Wamakko da ke karamar hukumar mulkin Wamakko da ke cikin garin Sokoto, Najeriya. Ya fara karatun shi kamar da al'ada ta tanada na fara karatun addinin musulunci a shahararriyar makarantar addinin musulunci ta Malam Babi da ke a cikin shiyar digar a gare, inda ya karatu har zuwa ya sauke alkur'ani mai girma da kuma wasu fannoni na littafai na addinin musulunci. Daga nan ne kuma aka saka shi a makarantar firamare ta magajin gari da ke cikin ƙwaryar birnin Sokoto domin yin karatun shi a matakin farko, ma'ana firamare, a shekara ta 1960. Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ya karasa karatun shi na firamare a makarantar firamare da ke cikin garin Wamakko a shekara ta 1966, inda ya kammala a shekara ta 1967. Duka dai a wannan shekarar ne ya samu gurbin karatu a makarantar horar da malamai wadda aka fi sani da Sokoto Teachers College (STC), inda ya samu takardar shaidar malanta a wannan makarantar a shekara ta 1972. Daga nan ne kuma aka ɗauke shi aikin koyarwa a matsayin malamin makaranta, aka kuma tura shi a makarantar firamarin da ke garin Yabo a shekara ta 1973. A ƙarshen wannan shekarar aka ayyana shi a matsayin shugaban makarantar firamare da ke garin Abba. A shekara ta 1977, kazalika saboda yanayin son koyarwar shi da kuma ba da muhimmanci ga sha'anin ilimi, ya yi tattaki har zuwa ƙasar Amerika domin ya ci gaba da karatun shi, a inda ya yi karatu a sananniyar jami'ar nan ta duniya mai suna Pittsburgh University a shekara ta 1977. Ya kuma kammala wannan karatun nashi a shekara ta 1980. Bayan haka kuma ya ci gaba da aikin koyarwa a matsayin lecturer a wannan jami'ar ta Pittsburgh University, inda ya koyar da yaren Hausa daga shekara ta 1986 zuwa shekara ta 1987. Bayan ya kammala karatun shi da aikin shi a ƙasar Amerika, ya kuma dawo asalin jihar shi ta haihuwa wato Sokoto, inda ya je aikin hidimar ƙasa a wannan makarantar ta horar da malamai wato Sokoto Teachers College a shekara ta 1981. Daga nan ne kuma ya shiga aiki hidimtawa al'umma, inda ya yi aiki a ma'aikatu daban-daban har ya kai matakin aka zaɓe shi a matsayin mataimakin sakatare, ma'ana magatakarda a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi da ke tsohuwar jihar Sokoto. A wannan lokaci ya kuma ci gaba da aiki har ya kai a matsayin sakatare na ƙaramar hukumar a shekara ta 1983. A shekara ta 1984 ya koma makarantar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria,
domin ci gaba da karatun shi na digiri na biyu, inda ya karanta abin da ya shafi fannin tsare-tsaren mulki da sauran ayyuka na musamman. Bayan dawowar shi ne ya ci gaba da ayyuka a ma'aikatu da dama, musamman ma'aikatar ilimi ta jihar Sokoto, inda ya rika ayyuka daban-daban da kuma abin da ya shafi ayyuka na gudanarwa har ya kai matsayin babban sakatare. Har inda a shekara ta 1999 aka zaɓe shi a matsayin wanda zai zama mataimakin gwamna na jihar Sokoto na wancan lokacin. Ya kuma samu nasarar zama mataimakin gwamna tun daga wannan shekara ta 1999 har zuwa shekara ta 2006. Saboda irin yadda al'umma suka fahimci rayuwar shi na son cigaban addini da cigaban al'umma da kuma buɗaɗɗiyar zuciya da kuma sakin fuska ga al'umma, ya samu karɓuwa har wannan yasa mutane suka yi burin ya zamo gwamnan jihar Sokoto a wannan lokaci. Akan haka mutane suka mara mishi baya, ya fito takara kuma suka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Sokoto a shekara ta 2007. Ya kuma riƙe wannan matsayi na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto daga shekara ta 2007 har zuwa shekara ta 2015. Ai ran nan ta faru ta ƙare, domin a lokacin nan ne ya yi aikin kasarika cikin iyawar Allah, kuma ya yi ayyuka na cigaba waɗanda suka kawo ma jihar Sokoto cigaba mai ban mamaki a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Hakika, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi manyan ayyuka na musamman da matsakaita da ƙanana waɗanda lokaci ba zai ba da damar a iya ambata su ba, amma ga kaɗan daga cikinsu. Gina gidaje 500 domin ma'aikatan jihar Sokoto a shiyar Mana da Bado da kuma Kalambaina. Ya kuma gina irin waɗannan gidajen guda 25 a dukkanin ƙananan hukumomi 23 da muke da su a faɗin jihar Sokoto. Saboda sha'awar shi a fannin sha'anin kula da kiwon lafiya, ya gina asibitin kula da ƙasusuwa a garin Wamakko domin ganin an tabbatar da abin da ya shafi wannan fanni. Haka tare da gyara wasu daga cikin asibitocin bada lafiya a matakin farko a dukkanin ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar nan da su. Ya kuma gina makarantar horar da aikin jinya da ungozoma a ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal. A fannin abin da ya shafi sha'anin ilimi kuma, hakika Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko a lokacin da yake gwamna ya taka muhimmiyar rawa, inda ya gina jami'a mallakar jihar Sokoto da kuma makarantar abin da ya shafi sha'anin addini da koyon shari'a a ƙaramar hukumar mulkin Wamakko, da kuma makarantar horar da masana harkar noma a garin Wurno, da kuma gina sababbi da gyara dubun dubatar makarantu na sakandare a cikin jihar Sokoto. Aiki sai mai shi. Ya kuma gina ɗaruruwan makarantun addini a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Haka kuma daga baya ya gina makarantar University ta Arewa maso yamma da kuma makarantar Usman Danfodiyo da ke shiyar Digar a Gede a Sokoto. Kana kuma da makarantar haddar Alƙur'ani mai girma da sauran ilimin addini da ke shiyar Ubari da ke tsakiyar birnin Sokoto. Ya kuma samar da damammaki daban-daban na gurbin karatu ga ɗalibai na jihar Sokoto a manyan makarantun da ke ciki da wajen jihar nan da Sokoto, da ma ƙasashen duniya daban-daban a ƙasashen India, Pakistan, Kashmir, Malaysia, Uganda, Ghana da sauran ƙasashe daban-daban. Mai girma magatakardan daular Usmaniyya ya kwashe gwamman shekaru yana hidimtawa addinin Musulunci, inda ya gabatar da wani shiri na musamman na ciyar da abincin buɗe baki a gidan shi da ke unguwar Gawun Nama da kuma sauran santoci na masallatai daban-daban a cikin garin jihar Sokoto, inda mabukata za su rinka zuwa a ko'ina daga cikin jihar Sokoto suna amsar kayan buɗar baki, inda waɗanda su kuma suka isko shi a can gidan shi na Gawun Nama sukan zamna a mafi yawancin lokuta su yi buɗin baki tare da shi. Mai girma magatakardan daular Usmaniyya mutum ne mai tsananin kishi da tausayi ga malaman makaranta, kuma saboda tsananin son shi da tausayi da jinƙan shi ya raba musu mashina da motoci a lokacin da yake gwamna. An ba su bashi cikin farashi wanda kuma suka biya cikin sauƙi.
Haka kuma ya sake ginawa da gyarawa da kuma ɗaukaka martabar babbar kasuwar jihar Sokoto, ya kuma rabawa 'yan kasuwa tallafin bashi na jari na zunzurutun kuɗi har naira biliyan 2. A daɗe ana yi sai gaskiya, domin kuwa ko a fannin da ya shafi jin kan jama'a ba a bar shi a baya ba, domin ya kirkiro da wani shiri na musamman inda ake ba mutane masu bukata ta musamman tallafin na naira 6,500 a kowane wata. Sannan kuma ya kirkiro wuraren koyar da sana'a iri daban-daban domin ganin matasan jihar Sokoto sun samu abin dogaro da kai. Haka kuma a sha'anin abin da ya shafi zirga-zirga, gina tituna da hanyoyi domin sauƙaƙawa al'umma akan zirga-zirga, sannan ya saya ma ma'aikatar kula da zirga-zirga ta jihar Sokoto ɗaruruwan motoci domin ɗaukar al'umma zuwa jihohi daban-daban a cikin farashi mai rangwame da rahusa. Haka kuma domin sauƙaƙewa ga abin da ya shafi cinkoso a titunan jihar Sokoto, ya gina sababbin tituna a cikin wajen jihar Sokoto, ya kuma gina gadar sama wato flyover. Haka kuma ya gina katafaren wuri domin masu aikin hidimar ƙasa a garin Wamakko. Kuma abin da ya shafi ɓangaren noma, ya raba takin zamani a faɗin jihar Sokoto da kuma motocin noma da iraruwa da dai sauran ayyuka iri daban-daban waɗanda lokaci ba zai ba da dama a iya ambatar su ba saboda yawansu. Ya samu lambar yabo da kuma kyaututtuka na karramawa a cikin ƙasa da kuma matakin duniya baki ɗaya a wurare daban-daban da kuma ma'aikatu mabambanta saboda irin rawar da yake takawa a wurin ci gaban al'umma da addini baki ɗaya. Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko shugaba ne kuma memba na ƙungiyoyi da kuma kwamitoci daban-daban a cikin ƙasa da kuma wajen ƙasar Najeriya. Kaɗan daga cikinsu memba ne a Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta duniya, wadda ke da babban ofishinta a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. Kai, a taƙaice dai wannan shine Babu Alu. To ina za a samu irin wannan mutumin a wurin karamci, haƙuri da kuma iya jagoranci? Shin a ina kuma za a samu irin shi a wurin sha'anin da ya shafi gina al'umma, horar da matasa da kuma ɗora su akan turba madaidaiciya? Allah shi ne muke roƙo ya ƙara wa rayuwar wannan taliki albarka, ya kuma ba shi ikon ci gaba da irin waɗannan ayyukan alkhairi, kuma kada Allah ya nuna mishi abun ƙi a cikin rayuwar shi da iyalin shi da dukiyar shi da masoyan shi da kuma al'ummar shi gaba ɗaya. Allah kuma muke roƙo ya karɓi dukkanin waɗannan kyakkyawan ayyukan nashi, ya saka mashi a cikin mizanin ayyukan shi na lada, ya kuma yafe mishi kurakuran shi. Allah ya kyautata ƙarshen rayuwar shi, ya sa ya rayu rayuwa mai tsawo mai albarka. Hakika Allah mai saurare ne ga dukkanin addu'o'inmu, kuma wannan abu ne mai sauƙi a gare shi, mai karɓar kokin bayan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.